Assalamu alaikum. A darasin mu na baya mun tattauna akan algebra. So yanzu za mu ɗan review abu kaɗan sai mu fara zigima algebra. Let's just review a little. Mun bayani akan algebra muka ce in ya zama collection na subset ya satisfy waɗannan conditions ɗin guda uku shine algebra. Is good kowa ya san definition ɗin nan. Let X be an empty set. A collection na subset muna kiran shi algebra in ya zama X belong to A. If X belong to A, complement ɗin is in coily A. If A and B belong to coily A, A union B belong to wannan coily A ɗin mai lankwasa. Na ce muku first examples ɗin mu power set ko shi algebra ne, sannan wannan set ɗin shi ne amma shi ma algebra ne. Sai kuma akwai set ɗin da in kana da set A wanda set ɗin subset of X kuma ba empty bane, empty set yana da A da complement ɗin A da X shi kan shi algebra ne. Maybe kamar kana da bari na bada misali, kamar kana da set X is equal to maybe A, B, C, D. So idan na ce kai constructing na algebra kila uku a ciki, na farko dai ka san cewa sai ka ce power set na X algebra ne. Na biyu sai ka ce X da kuma empty set. Sorry. Ina ba da misali, na ce suppose kana da X is equal to bar na ƙara girma. Kana da X is equal to A, B, C, D. So idan muna da wannan set ɗin, maybe aka ce kai constructing ɗin algebra guda uku a kan shi. Na farko su waɗannan kasan confirm algebra ne, example ne. Na biyu kasan set X da kuma wannan set ɗin da empty set kasan algebra ne. Na gaba, so idan ka zo na gaba za ka iya ɗaukar wannan set X ka ɗauki kuma empty set, sai kuma ka ɗauki wani set kawai anan ka ɗauki complement ɗin shi yasa muka ba da wannan misalin muka ce what A and what A complement, kawai sai ka ɗauki kawai wani set. Kila na ɗauki na so zan iya ɗaukar AB sai na ce in na ɗauki set AB me complement ɗin shi, kun ga abinda ba ke a cikin X wanda ba shi a cikin wannan set AB abinda ban ɗauka ba su ne CD shine complement ɗin shi. Shi kenan. Da faɗo wannan shi kan shi isa not algebra. Sannan abinda suke cewa ake cewa abinda za ku lura power set ne na collection of all subset, to shine mafi girman algebra, wannan shine mafi kankantar algebra. Don haka duk wani algebra na tsakanin su, wannan shine mafi kankanta, wannan shine mafi girma algebra. Ma'ana wannan shi yafi yawan element, wannan shine mai karancin element. To sai mu koma gaba. So shine aka yi bayani a nan in kana da algebra wannan shine mafi kankanta, wannan sai AC power set. Na farko nan na proving cewa power set is an algebra. Na farko aka ce X and empty set kasan subset ne, don haka da in power set. Na farko in ka ɗauki element a set kasan element ɗin ne subset ne na X, complement ɗin shi ma will be subset of X, therefore complement ɗin shi yana cikin power set tunda power set na containing ɗin duka subset. Sannan duk element ɗin da ka ɗauka a power set, element ɗin nan kasan subset ne na X tunda power set collection ne na duka subset ɗin X. Idan ka ɗau union ɗinsa abinda za ka samu shi kan shi yana subset ne na X, therefore union ɗinsa is in power set tunda collection ne. Sai nan aka yi proving ɗin cewa A intersection B, A minus B, wannan B is a power set. In kuka lura shi the proof is straightforward. So aka ce giving A an algebra, kamar zan yi bayanin na farko A intersection B is a abinda kawai zaka suna cikin algebra sai ka ɗauki what A and B. Bari mu ɗauka A and B a an algebra dan na san A complement B complement ma dole suna cikin A algebra saboda ba condition 2 in kun tuna tunda A algebra ce element ɗin da ke ciki complement ɗin tana a ciki. Sai to na san A complement da B complement na ciki, sai na tuna kuma ai ba condition 3 an ce kuma A complement what union B complement yana ciki. In kana da A complement na ciki B complement na ciki a condition 3 union ɗinsu na ciki, don haka kuma wannan na cikin algebra. Sai mu koma condition 2, wannan abin tunda element ne na algebra complement ɗin shi na algebra,
don haka complement din shi na algebra. Dan muka amfani da De Morgan's complement in ya attacking wannan complement zai kashe shi sai kawai ya zama muna da a. In complement ya attacking this wannan u din zai mai da ita intersection. I'm just using attacking ina ganin to work more. In complement ya attacking wannan complement zai zama a intersection b, kun ga kenan ko shi yana a cikin a. Wannan in fact da wannan daidai yake da intersection b. So other proof follow like this, they are just straightforward. So sai mu je Sigma algebra, ko da ma shine maudu'in da Sigma algebra da algebra duka kusan abu ɗaya ne. Nan mu yi representing Sigma algebra da m. Bambanci su kawai ne, kun ga condition na farko x belong to m. If a belong to m, a complement belong to m, kun ga shi kan shi yana ciki. Condition na uku ne, kawai za mu ya bambanta su. Kamar yadda na gaya muku, a wancan close under countable, finite union, in kun tuna lecture mu ta ba, to shi kuma wannan close under countable ne, shi kuma bambancin su kawai shi Sigma algebra na iya ɗaukar ba ma finite ba har infinite yana iya ɗauka. Ko da ba sa da iyaka, kawai kai ta ɗaukar union ba iyaka. Shi kaɗai ne, to shi yasa daga nan muka conclude duka algebra Sigma algebra ce. Examples ɗinsu ɗaya ne. Sannan the pair, in ka ɗauko pair, in ka ɗauko set haka x ka haɗa ta da m ka sa su a wannan bracket ɗin ka yi musu haka, shi muke kira pair. Wannan ana kiran shi measurable space. Please ku rike wannan definition ɗin. Idan aka ce me measurable space, is a pair x and m. X da m sai ka rubuta shi haka, where x is an empty set, m word shi kuma Sigma algebra na on this x, shi kawai ne measurable set. Element ɗin da ke ciki su kuma fa ana kiransu shine measurable space. Su kuma element ɗin da ke ciki su muke kira measurable sets. Bari na baku misali. Kamar yanzu wannan set ɗin, this is my x, in na so zan yi ɗaukar this as what? M. So therefore daga nan aka ce sai na ce what? X, m, ko ba haka is what? Measurable space. Sannan what? Element ɗin da ke ciki wadda a measurable set, don haka x is what? Measurable sets. Empty sets ma, ko shi na san is what? Measurable sets. Anan a wannan set ɗin nawa, set AB ma is a measurable set, CD ma is also what? A measurable set. Dukansu measurable set ne. Sai dai a times in aka tambaye ka, just give example of what? Of measurable space. Ni yanzu idan za a tambaye na bada example na measurable space, abinda zan fara ba su a aka ce na bada example biyu. Kawai zan ce na farko x na empty set, sai na ɗauki kawai x da what? Na san da Sigma algebra nake so, sai na ɗauki power set. Ai na san power set algebra ne. Kun ga example ɗaya. In na zo example na biyu, I'll just write what? Shi kuma na ce what? X da what? Sai na ɗauki wannan set ɗin, x, wannan set ɗin. Shi kenan waɗannan duka. Saboda na riga na san duk set ɗin da nake da waɗannan guda biyu, duk set ɗin da nake da waɗannan confirmed they are algebra on that set. In aka ce na bada example of what? Measurable set. Kawai na riga na san duk Sigma algebra da nake da dole x na ciki by condition 1, by condition 2 complement ɗinka na ciki empty set. I'll just give you example x and empty set. Then you are done. So daga nan ina ganin kawai properties zan shiga. We are done with duk examples ɗinsu iri ɗaya ne da major da wancan. So ga wani example nan, you can read it, is obvious. Me aka ce, let x be an uncountable set and m this be either countable or co-countable. Abin da ake ce m ya zama, idan aka ce abu is countable, let me just explain countable. Idan ya zama abu za ka iya jeranta shi. Kamar yanzu ina da set a, b, c, d, kun ga wannan is countable, don zan iya cewa wannan ita ce ta farko, wannan ita ce ta biyu, wannan ita ce ta uku, d ita ce ta huɗu. Shi ake kira countable. Amma akwai wanda ba countable ba. Misali, suppose ina da set, na ce set ne wanda ke ɗauka nambobi, real number tsakanin 1 da 2. Wannan ba zan iya sa shi as countable ba, set ɗin gaba ɗaya. Saboda in na ce 1, wace number ce in aka wuce wa real number? In ka ce za a iya samun 1.0001. In ka ce me ta zan iya cewa to ai akwai 1.00001. Sannan ai wannan ba ta kai girman wannan ba. Don haka wannan set ɗin ba za ka iya jera shi duka element ɗin as countable ba. So wannan shi muke ce ma is not countable. So in ya zama set complement ɗin shi is countable, sai mu kira shi co-countable.
sai mu kira shi what co-countable. So ma'ana something like complement countable zai sa ku tuna. Then M is an algebra. In ya zama dai M elements ɗinta are those what A subset ne na power set of element ne na power set of X set da countable ne ko uncountable. Na farko empty set na ciki. Power set of X mun sani, sannan empty set is countable. Therefore mun sani, then we are done. If empty set is ciki, complement ɗinta na ciki, therefore M na ciki. Mun sai X na ciki. In kuka bi definition, it's very obvious, you can understand it. Let me go to something here. Ga wani example da na bayar na zigma algebra. Na ga muku duka zigma algebra ne. Sai na ce kamar kana da set minus 1 1 M kuma X empty set this and this. Don na farko empty set na ciki. Na ga muku wasu sukan yi amfani da X na ciki a condition wasu empty set, wasu kuma X na da empty set. So a nan wurin proof kawai na amfani da empty set na a ciki. This implies X na a ciki. Na biyu, duk abin da ake a ciki complement ɗin shi na a ciki. X na a cikin M, complement ɗinta is empty set yana a ciki. Empty set na a ciki, complement ɗinta is X na a ciki. Wannan set na a ciki, complement ɗin shi will be 0 and 1 yana a cikin M. In muka ɗau union ma still it will follow. In na samu time zan ɗan yi bayanin akan issues ɗin real number you need to understand. Waɗannan kuma properties ne na zigma algebra. I'll explain ina ganin wannan property number 4. Maybe let me explain number 4. Waɗannan sauran na very simple. Na farko me properties da take cewa A minus B belong to algebra. Sorry na akwai ta ma a can baya. So amma aka ce A minus B. A and B ne san suna cikin algebra. A minus B daidai yake da A intersection B complement. So na san A na a cikin algebra, B na a cikin algebra. But tun da suna cikin algebra, A algebra ce ku tuna, therefore complement into B complement is always ko shi yana cikin algebra by condition na biyu din ma algebra. Therefore kenan in muka ɗauki intersection ɗinsu still na yana abin da za mu samu still na algebra. Saboda akwai wani properties daga algebra, in kuka duba properties na farko ina ganin anan kuma. Okay, anan muka sa shiga properties ɗin. Intersection ɗin elements ga yana uku, amma ko shi sai na algebra. In kana da two sets suna a cikin algebra, intersection ɗinsu ma is also yana a cikin algebra. So daga nan zan yi ina ganin bayanin abu almost na ƙarshe zan ce ko abin da nake so yi bayani ɗaya before mu shiga major. Let me see the properties. So let me explain Borel zigma algebra. Let me explain that properties in the actually. I don't know in the abin ke hiding, but it's very important. Yes, Gane. The intersection of what any zigma algebra is a zigma algebra. Wannan abin da ake bayani in kana da zigma algebras kila guda ɗaya biyu uku, in ka ɗau intersection ɗinsu set ɗin da zaka samu shi kanshi zigma algebra ne. Tam ba zai isa ba, zan yi bayani ne a next lecture mu. So next lecture insha Allah shi kawai zan yi bayani sai Borel zigma algebra mun ƙara issues ɗin harkar algebra sai sati na gaba mu fara major.